Kallon barkamu dawo daga hutu lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Dakta kamun je lokaci muna magana akan mahaifinku da irin tasiri da ya muku da kuma irin abubuwan da koya a wajen shi. Daga nan za mu ɗaura dakta insha Allah. Wato shi mahaifinmu yana gaya maka misali tasowa tun da shi gaba ɗaya ma bai taso a cikin gida ba. A cikin gidan makaranta ɗin ya taso. Saboda akwai wadda take kamar uwa a wajensa. Wato anan ya taso ya ce mahaifiya ga wani sun da yawa daga cikin mutanen Kano sun babar dan bici malam dan bici anan ya taso ya girma ya waye to sai zama yana da wani to a ka'idar gidanmu wadda ka'ida ce misali dama abu biyu ne ka'idar sana'a wani ba sana'a yadda za ka ɗan iya abin hannu sannan sai fatauci sai kuma karatu to sai wato tasowar da ya sai zaman tushe wannan shi yake gaya mun daga baya sai zama yana da wani buri yana son ya je kasashen laraba ya karatu ya karanta addini gwargwadon karatu tukan da dan a lokacin da ya zama tuka saurayi za a gaja kamar ya haddace 20 ne a lokacin irin tun da karatu tukan lokacin karatukan da ake yi aka fi makin ya haddace da irin yanda misali yanda ake to wannan sai zamanto burin da yake da shi din sai Allah subhanahu wataala ya kaddara mar yana saurayi sai ya fice sai ya tafi kasuwanci tafi nan har ya je ya tadda kakansa wanda shi kuma shine kamar falke shine babban wanda yake mai tarar gaba ɗayan Hausawa da za su sauka a nan shine sauka a Central Africa wannan na cewar Alhaji Hassan Kabara sananne ne yawanci za ga ko a cikin rubuce-rubucen da waɗanda suka yi akan attajiran Kano waɗanda suka fice daga Najeriya za ga cewa Alhaji Hassan Kabara za ga cewa sananne ne Alhaji Hassan Kabara kakansa ne shi to sai ya rike shi a nan sai ya hana shi to sai ya ci gaba da fataucinsa da kasuwancinsa da waye a nan to wannan burin nasa shi kuma sai yake ganin ba zai bar mu yi wani abu ba sai mun yi karatu tunda shi ya shiga kasuwanci to kowar kuyi karatu saboda haka dole mu yi karatu saboda haka farkon tasiri kenan a kan kuma ba abin da yake sa shi ya ji daɗi a rayuwarsa kamar karatu to akwai yanayin yanda yake sa kai karatu tunda misali ni a tarihin rayuwata lani lakanni na misali mazan ko matan musamman mazan kamar shi ko Dr. Amin ko shi Mukhtar Ismail babu wani a cikinmu wanda muke da tarihin gujewa makaranta san karatun ban taba fashin makaranta ba cewa da ina sani lafiya ta kalau yau ko in ki zuwa makaranta ko a tura ka makaranta ka bi wani waje ka yi ban taba yi la a primary la a secondary bare jami'a kuma da gaskiya wannan sai zamanto kamar abinsa ne sai ya ɗora mana sannan misali a yanayin da muka gan shi yana karatu shi ka'ida a yanayin abubuwan da ya karanta din nan kullum ne da safe sai ya tashi sai ya yi karatu bayan ya karatun Qur'ani kamar yadda aka sani da manya suna yi za su yi azkar din sannan kuma su karanta Qur'ani to zai karanta littafi a cikin labaran wanda cikin littafansa da yake idan ya fita ni kuma sai ina da karambani da a lokacin na karami lokacin na shekara 12 akwai wani littafi Badr Zawjain na Kishnawi wanda ya asalul madarik wanda ya sharhin abin nan askari ana kiransa asalul madarik sai je na dau wannan littafi shi kuma yana kullum har ya bar duniya littafin na tare da shi na kasa gane ma me yasa yake tare shi so littafi ne akan aure yana da shi abin nan kullum yana nan tare da shi sai na je na dauka ni kuma sai in ta karanta a lokacin na 12 lokacin mun shiga secondary to an fara mana risala rashin na adawi da wayi sai na karanta sai ni dauka sai rinka karanta sai na ga hadisi sai na karanta hadisin sai ya ce bari in tambayi malamin malam yana karatu sai na zo sai nake tambayar malam sai nake ce malam na ga wani hadisi ko na kasa gane ma'anarsa na shekara 12 sai ya ce me hadisin sai na ce kalkamu ra'in wa kalkamu mas'ulun ce kalkamu yace kalkamu kuma sai ya ce haka ne malam kalkamu malam yi tunani Allah ya ji kansa da rama malam sani bakin ruwa ne ana manta mutumin bakin ruwa ne malam ya ce dai ko kullukum ra'in
sai ni dai kawai ni wata kila abin da dan sauki yadda zan karanta sai na karanta kalkamu ya fassara mun a cikin wannan za ka cewa tun a wannan lokacin ganin sa yana karatu sai ya sa mana sannan kuma ganin cewa yana son mu yi karatu wannan sai ya sa ba ma kyamar karatun kuma kasancewar idan muka ƙi yin karatu yana da hanyar da yake zai hukunta mu waɗannan to sanin cewa zai iya hukunta ka ta wata hanyar da baka yi zaton ta na farko ba aka yi wanda kuma gaskiya ba wannan bane ko mahaifiyar mu na to kuma sai zaman to gaskiya makaranta na ɗaya daga cikin wajen hutu a wajen mu je mu wasa za mu je mu musamman makarantar da ka san da wasa da yawa a ciki da waɗansu abubuwan to kuma mutum yana son ya je wasa gaskiya to gida ba yin wasa ne ma a gida a gida wasan da za ka yi a gida sai ga cewa kamar ba wasa ba ne wanda zai zama na wani mutane ne yan kaɗan amma a makaranta ka san wasa ne kala-kala da mutane da yawa musamman bayan mahaifinmu ya yi tunanin cewa na karami misali kamar yadda ya so ya tafi kasashen laraba to abin da ya so ya ɗauke ni tafi kasashen laraba kuma ya yi gwaji na farko ya yi tunanin tafi libya har ya kusan gama komai lokacin na shekara 6-7 ya zo kawai inda biyu ka san kuma wannan uwa ba lalle ba ne ta yadda haka da ba ta iya jawa kamar iyayen mu na da amma dai watakila da addu'a da waye sai abin sai akwai wato shiri na biyu lokacin na kai shekara 9 wannan ina tuna yadda abin ya faru a lokacin da yake kamar yadda na ce maka ga fataki ne dan kasuwa ne na neman kuɗi to sai zamanto a Central Africa lokacin da yake can yake kasuwancinsa a can wajen kakan nasa tunda mun zauna a can abin da lokacin mu mutar da kakansa din ba shi Alhaji Hassan da shi ba to amma shi din sai zamanto sai samu a makarantu biyu ne ya taɓa samu a makaranta ta Lebanon saboda a lokacin Lebanese din nan kasan kamar yadda suke Najeriya duk sun mamaye Afirka su suke to akwai makaranta da suke da ita ka shiga wannan makarantar daga nan ya cire mutu amma makarantar da muka fi madrasatul naja'ul falah wanda a nan ne mutum zai zama muka koyi karatu muka yi abin nan akwai malamin da sosai wanda za ka yi cewa wajensa na koyi ta da baki a wajensa ne karatu wanda Husaini kai inda yana nan da ransa Central Africa bai dawo asali yan Najeriya ne amma kafin suka tafi kuma ba sa dawo gaskiya ne to wannan sai zamanto akwai yan Iraki da suka zo akwai Sheikh Abdulmajid wato du'at ne wanda suke irin da'awa wanda Eutelsat ne ake tura to sai suka yi kokarin yaya za a yi wannan su kuma abin da na yi shine sun zo su gwargwada irin ɗalibai to ni kuma kamar yadda na ce haka tun a wannan lokacin shekara 8 shekara waye ganin akwai littafi a ɗakin mahaifin kare kuma aka ta karanta sai na ga littafin asma'ullahi al-husna hadithin tirmidhi na Abu Hurairah radiyallahu inna lillahi tis'atan wa tis'ina illa wahida na sa da kalda wa ya Allahu rahmanur rahim har zuwa as-sabur ina nan dan kankanin shekarun man kai shekara 7 ba ko sai na haddace abin Allah da kanka to a cikin jarrabawar da suka yi mun da suka ce zan iya karanta wani hadisi sai na karanta wannan hadisi tun daga Allahu dinnan sai na dire as-sabur wai koya maka wannan cin ya dauka ne karanta sai suka yi tunanin cewa lalle ya kamata ta kuma shi ma a wannan lokacin dai turjiyar ta kara ya zamanto dole aka samu turjiya dole da kashi ne kai mu kawai sai ga cewa babu yanda bai kawai ya tattaro ne dawo da mu gida dole ya zamanto ya hakura da wannan tunanin nasu kuma Allah sai ya cika sa masa ta wata fuskar malam rayuwa a wata ƙasa musamman ba ƙasan da aka haifi mutum ba misali duk da akwai karancin shekaru misali akwai ƙuruciya akwai bambanci daga cewa kila akwai dan bambance wanda muke iya tunawa a rayuwanku a Central Africa da yawa abubuwan da mutum misali abu na farko misali da zaka iya tuna shine wato izza ta musulunci saboda a lokacin za a ga 'yan Najeriya ko kace 'yan Najeriya musamman Hausawa akwai waɗanda ba 'yan Najeriya ba ne 'yan Nijar don karin jama'u gaba ɗaya dan yawanci za a ga masu irin balangu da waɗansu abubuwan daga Nijar suka taho amma izza da suke da ita da ganin su da ake na daban wani abu ne da za a ga cewa zai faranta maka rai na farko ba su za a ga cewa wato mutane ne da ba wato ci ma zaune ba da wuya ka samu yayin suna gaya wani da mu misali mun taso muna lokacin idan kana sauka a matsayin ka bako daga ina kake misali daga Najeriya mecece sana'arka sai ka faɗi sana'arka sai a tura ka wajen sana'a idan baka da sana'a
sai su ce zauna sai su zauna bayan kwana ɗaya biyu kamar irin waɗanda suke da ilimin sanin halayyar ɗan adam suna ta lura da kai sai su ga cewa ga inda ya dace da sai a jefa wannan za ga cewa ɗaya daga cikin abubuwa ne da za su burge ka da su. Abu na biyu shine wato inda za ga cewa inda za su burge ka cewa kaɗan da suke da shi ba su yi ƴaƴansu a wannan lokacin musamman lokacin da mu ke ƙanana a lokacin za ga cewa waɗannan yaran babu yanda za a yi ya zamanto ba mu je makaranta ba ko makarantar allo ko makarantar islamiyya kaga makarantar allo zan iya tuna misali akwai makarantar wani malam bulatani ne ban sani ko yara ne suke gaya ko kuma haka ne amma har manya haka ne je makarantar malam hubban can ma ban sani ko yara ne suka sa masa mu ba mu yi wannan makarantar allo ba amma mu yi wannan madrasatun da jawon tana wadda tana nan a cikin tsakiyar Central Africa a babban masallacin Juma'a Central Africa har zuwa yau din har yanzu tana nan makarantar wadda misali muka yi daga kuma da yawa da wani waje kamar akwai ustaz na ji asalinsa kamar mutumin Senegal ne amma ko mutumin kamar Bafulatani ne za ga shi yake zuwa Larabawa za su zo za a yi kokarin taimakawa gwargwadon dan abin da suke da shi din za ga cewa yayansu ba su sakaci da shi. Abu na biyu a wancan lokacin za ga cewa wato yanayin yanda ake kasuwancin kuma ba sa manta da gida. Yana so a sake dawo gida ko a koma gida ko a yi wasiƙa zuwa gida ko a yi aike zuwa gida amma dai gidan nan shine asali nan mu suna tunanin bai. Abu na uku shine za ka ga cewa misali za ka ga cewa babu wani abu shugabannin ƙasar za su yi ba tare da su ba wato alal misali shine su ne da kuɗi su ne da mutunci su ne da wayewa ba wato ba gida da ba ne misali za ka zo ka ringa cewa ba san abin da suke wayayyu ne annan ba haka je ka gansu cewa wato matan waɗancan da waɗannan abubuwan da suke yi sun ɗauke musu hankali ba wannan darasi ne da za ga cewa amfani. Abu na uku shine yan uwantaka wanda yake nufi da yan uwantaka shine misali kaga anan za a iya cewa ba ruwan kowa da kowa amma a can da ruwan kowa da kowa. Allah sarki. Wato haka san za ka cewa an sani da mutum zai zo da wannan ya zo ne daga waje kaza yana da dangi kaza saboda in wani abu kyas ya faru wanda za a iya misali zai dawo gida ko za a taimaka masa kowa za a yi waɗannan abubuwa. To za ga cewa wannan gaskiya tajriba ce da ba zan manta da misali ita ba. Abu na uku misali lokacin na ɗan kankani in shekara 9-8 a lokacin ina cikin ƙasar aka yi wannan juyin mulkin Jan Bedel Bokassa wanda za ga diya mutane sun san shi lokacin sarkin ana cewa sarkin sarakuna Bokassa ina cikin ƙasar aka yi da ga cewa wannan wata tajriba ce da mutumin da ya da'awar shi emperor ne imperator ne gashi nan yau babu tunda har kusan sujjada za ka kamar gaskiya wanda ne ba musulmi ba ne amma ya yi ƙarfi kuma a wannan lokacin ne za ga cewa duk da mutum yana kankani amma na san Hausawa da yawa da mutanenmu da Fulani waɗanda suna da alaƙa da gwamnatinsa yawancin sai da suka yi koko saboda gwamnatin ta tafi da suka tafi waɗansu kuma abokai ne ga iyayen mutum ya sani sun yi kuɗi wanda ana faɗar su saboda kasar kasa akwai kakanninmu da misali harkar diamond suka yi kuma wannan harkar diamond sun samu kuɗi ba kaɗan ba sai da yawa waɗansu yanzu gidajen su na nan a cikin kano sun saye su sun bar ƴaƴayensu akwai su akwai kuma da yawa waɗanda kuma ba harkar suka yi ba kamar yin misali Alhaji Ado Rogo sananne ne misali a nan wajen gidan zuwa Alhaji Ado Rogo ya rasu Allah ya kansu da rama na ga cewa irin su ma suna da kasuwancin su da yawa waɗanda cewa daga nesa ne to kuma sai aka samu auratayya wannan auratayyar yana ke can abubuwan da ba zan manta ba za ga cewa har nan sai abin ya zamanto abin da yanzu babu yanda za a yi wani abu da zai taso misali zai faru a nan gidan Alhaji Ado Rogo za ga cewa gidan mu su tashi an ce ba saboda wannan amintaka tun na wancan zamani da mahaifinmu da waɗansu abubuwa za ga cewa suna waɗannan abubuwa to gaskiya wannan wani abu ne da da Bahaushe yake da shi in kaga ya tafi sana'a ce ta kai shi kuma babban wani abu wanda sai daga baya na sani a da ba daga baya da misali abubuwa suka kurkuce babu yanda za a yi wanda ya tafi neman kuɗi ya yi zina wannan ya janyo sun auri waɗanda za su ya kamar
tuba ko sai da suke kiransu wani ba ta tuba ta musulunta ya aure ta waɗansu kuma daga wannan tuba shi sai a zauna gida zauna da abin nan waɗannan wato sai nake tambayar ɗaya daga cikin kakan mu Alhaji Ahmad lokacin da kafin ya aure nake tambaya yake cewa me yasa baka zauna Brazzaville ko ai kai nemi kuɗi ba to sai yake ban labarin dalilansa da wani yanayin fitintunin garin sai to a lokacin da yake ban labarin cewa ai a da idan ka fita neman kuɗi kuma kai mutum ya aikata zina to a aƙidar su a da mutum bari arziki to kuma mutum me ya fitar da ni daga gida in yi arziki kuma in je ko dan wani shawara abin nan saboda haka wannan sai je duk wato fitowar matan da za su zama to kusan tsirara babu wani abin nan ba sa yanzu in abin ya kure sun yadda su wanke ta wanda suke ja sai amma ba mai da ita musulma wanke ta sai kuma a aure ta amma ba sa aiwata ga akwai tajarubi a gaskiya da mutum ba zai manta ba kuma da yan uwa da yawa da za ka yi mamakin cewa wanda ya zama har daga karshe kowa kuɗi harkar diamond misali ɗan Kano ne sananne misali mutumin Kura ne kuma ka ji tajribar rayuwarsa da yadda mahaifiyarsa ta sha wahala da yadda babu bargo da za ta rufe shi sai irin karauni falle za ta naɗe shi amma zai zama to yanzu yana rayuwa a Belgium mana Alhaji Abdulkadir dan Azumi waɗanda suka san kasar za a ga cewa sun shi amma asalin su dan Kano ne ƴaƴansa waɗansu sun zo sun yi aure a Kano waɗansu sun zo sun daddawo roots sun su saboda asalin dama ba wai bata yi wannan za a ga cewa tajriba ce kan cewa zai koya maka cewa zaman banza ba al'adar mu bace shigowa amma mu gaskiya ba al'adar mu bace tunda idan ya zamanto kakan mahaifina ma a lokacin da ya fita neman kuɗi can har ya je ya yi settling kaga kuma da kuɗinsa kuma ba zai yadda ka zo ka zauna kawai yana kallon ka ba kaga yana nuna maka cewa ba wai ci ma zaune ba gaskiya mana irin wannan tafiya zaka ce akwai kalubale da ake fuskanta ko gwagwarmaya da ake wajen tafiya musamman irin tafiyan da zaka cewa maybe ila ba jirage bane wataƙila a jiragen ne ma amma ila hawan jirgin na farko kenan sauransu ana tunanin cewa lokacin shirya zuwa ƙarshe zamu bari sai a majalisin na gaba zamu ji irin gwagwarmayar da aka yi wajen tafiya zuwa Central Africa da kuma yadda aka sake dawowa gida Najeriya insha Allah ta'ala duk mun gode a saka alkhairi masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi Allah ya tara mu baki daya a ladan ya kuma hada mu a majalisin na gaba a madadin abokan aikin suka ta na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ركبت بوارق الذكرى Take